Allahi ta'ala wa barakatu. Muna nan garin Kudan filin taron Maulidin Sayyidatuna Zahra salamullahi alaiha, inda muke tare da wani shehin malami. Assalamu alaikum ya sheikh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatu. Ya sunan malamin? Sunana Muhammad Sabitu Khalid. To malam barka da zuwa. Ga wani taro mun ga ana yi, ko taron menene? A taro ne wanda aka shirya domin tunawa da ranar haihuwar sayyida Fatimatu Zahra alaiha salam, wanda kuma ta kasance tana ɗaya daga cikin ranakun da Ruhullah Imamu Khomeini qaddasallahu ta'ala sirruhu sharif ya ayyana a ranar mata ta duniya, wanda ta kasance a ranar talatin da ta gabata, wanda kuma bisa da koyarwa na jagora ya sannanta cewa ko'ina al'ummar musulmi su ci gaba da raya ita wannan rana na zagayowar ranar Fatimatu Zahra da sunan mata ta duniya insha Allah. To akarama kalla, ita sayyida Zahra wace ce a wajen ku? To ita Fatimatu Zahra muna ganin cewa ita ce wacce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama shine ya ma al'ummar musulmi ta'arifin wace ce sayyida Fatimatu Zahra, domin cewa akwai lokacin da manzon Allah ya riko hannunta a gaban ɗaruruwan sahabbansa yake faɗin cewa hadi Fatimatu Zahra man lam ya'rifaha falam ya'rifaha wa man lam ya'rifaha fa inna Fatimatu Zahra, cewa wanda ya santa ya santa, wanda bai santa ba kuma ita ce Fatimatu Zahra, ita ce yata Fatimatu Zahra, ita ce ɗaukan jikita, ita ce ruhina, ita ce zuciyata wanda take tsakanin haƙarƙarina. To kaga a wannan hadisi na manzon Allah ya bayyana mana wace ce sayyida Fatimatu Zahra, ma'ana ita ce ruhin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. To ya sheikh, ita sayyida Zahra mun gano ya ce ga tayyan halitta sayyidina Muhammadu Rasulullah. To wani abu ne ya wayar da kan mutane na gudanar da irin wannan taro na tunawa da ranar haihuwata? Shi wannan taro ya kasance kaman wanda a nan kasar Hausa mun taso da kaunar sayyida Zahra, amma ba a raya ambatanta, amma kuma a san hakikanin haƙƙinta, sai lokacin da wannan bawan Allah Sharafuddin Sheikh Ibrahim Zakzaki ya ayyana ambatanta, wanda al'umma musulmi daban-daban na wannan nahiya suka amsa, kuma wanda wannan ne ya sannanta shi irin waɗannan tarurruka a ko'ina a faɗin ita wannan ƙasa ta Najeriya gaba ɗaya. Ya sheik mun gode, Allah ta'ala ya saka da alkhairi, Allah ya saka.